alfarma ce ka gane ke girma ka gane amma lala ba sai na faɗi gane shamba karshen magana shugaba ne karshen danke shugaba ne karshen aike shugaba magani na masifa shugaba ne na bala'i shugaba ne na jafa'i shugaba ne na corona shugaba ne dai da shehu kiburi makudan barruwa zuba bashiru da malam dan so zai samu mai biyano sakanin zuwa na dan kwambi an biyo ni bashin wata gaisuwa yawana shari'u ai abuwa waɗansu ne kansu yake rawa gani dai wai kar ka sa sa'u